Idan aka ce who is it, kalma ko kuma phrase na who is it tambaya ne ake yi ga wani wanda ba a san shi ba. Tambaya ake yi ga wani wanda ba a san shi ba. Wannan tambaya ne, question. Tambaya kenan. Sai kuma misali idan kai ne ka zo who is it, ma'ana waye a gurin, waye wannan, kai da ka amsa answer. It's me, kana cewa akan cewa ni ne, ni ne, ni ne. To idan ya ji muryanka tayu, idan ya ji muryanka shi dai iya gane ko waye. Amma idan ka san cewa ko ya ji muryanka bare gane ka ba, sai ka faɗa sunanka kawai. Wane ne, wane ne. Faisal ne, ko Rabi'u ne, Ismail ne, saboda ya gane. Who is, tambaya ake akan mutumin da ba a sani ba. To wannan kuma who is he yana kusanci kaman who is it. Who is he, waye shi. Kana tambaya ne akan mutum ɗaya ko kuma ana baka labarin wani, sai kana so ka ƙara samun haske akan cewa kai waye shi. Misali kun gane, to kamar mai ansa yana so ya baka amsa akan cewa ai sunan shi Ibrahim. Ibrahim ne the driver, the driver. Ibrahim the driver, ma'ana Ibrahim ne wannan direban nan, wannan direban nan. Mun fahimta? Kalma ta why yana nuna dalili, kamar me yasa ka yi abu kaza, why. To misali kamar zaka tambaye mutum me yasa ka zo, why did you come, why did you come, me yasa ka zo, me yasa ka zo. To maybe shi yana so ya baka ansa kan cewa ga dalilin zuwansa, sai ya ce maka I want to fetch water, I want to fetch water. Ina so in ɗiba ruwa ne. Misali ko kuma gidanka akwai ɗan gurin shan ruwa, ina so in ɗan ɗiba ruwa ne, ko kuma ruwa ne na wanka, ko kuna da borehole, ko kuma kuna da rijiya, ko dai wani abu makamancin haka. I want to fetch water, ina so na sha ruwa. Kar ku manta ku liking, ku following wannan page, sa'annan ku sharing saboda bidiyon ta yadu. Ni dan wa Aliyu Rilwanu, wannan kuma shine zauren mu koyi turanci, sai mun sake haduwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.